Ki haƙuri, ke ma ki haƙuri. In ban da ku da abunku, ai yanzu ruwa ba zai haɗa fada a jihar Katsina ba. Ke ku baiwa Allah wani albishir kika zo mana da shi mai daɗi na cikin ceruwa. Wuya ko da magani akwai canza ra'ayi. Mu dukwa ne gwanin mu sunan shi ne gaba. Na ce na ji me kuke faɗa. Dukwa muka ne. Zaman dukwa gwamna shimfiɗa. Gwamna namu ne. Auta ki kiyaye ni, auta, ki kiyaye ni. Ya dai, kina kallo ga wanki, ina tara ruwan da sai ki zo ki ture min da. Ruwan can kin diba ba kuma ga wannan sai ki hana ni. Sai ki ce ba ki mun magana. Bayan Allah. Ku ka rigimmin me kuke yi? Kuna manya da ku da yara duk suna kallon ku tsaya kuna rigima kan ruwa? Baiwa Allah, ta tara bokitinta. Bokitinta ya cika, wai dan me zan janya bokitinta in tara nawa? Bata faɗi gaskiya ba, bokiti na bai cika ba, kin ga inda nake wanki ta. Ki haƙuri, ke ma ki haƙuri. In ban da ku da abunku, ai yanzu ruwa ba zai haɗa fada a jihar Katsina ba. Ke ku baiwa Allah wani albishir kika zo mana da shi mai daɗi na cikin ceruwa. Gwamnatin jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin Malam Dukka Umar Radda tare da haɗin gwiwar gwamnatin tarayya da kuma bankin duniya ta ƙarƙashin hukumar Sawash suna ƙoƙari wurin samar da ruwa a ɓangare daban-daban na jihar Katsina. Tawas. Sawash ake cewa. Tawas. A wurare daban-daban kamar su garin Ɓatagarawa, unguwar Fatima Shema, Sardauna, Tudun Matawalle, kai da ma wurare daban-daban. Yanzu duk inda ka je ka buɗe famfo za ka ga ruwa yana zuba kamar yadda kuma naku yake zuba nan wuraren ko. Mai girma gwamna Malam Dukka Umar Radda bai tsaya a iya nan ba, sai da ya samar da tashoshin ruwa a garin Tsanni. A tsawon shekaru 30 da suka wuce ba a taɓa samun injina da kuma sinadarin tace ruwa masu kyau da inganci kamar wannan ba. Yanzu baki ga ruwan namu ga tsafta ga kyau kamar kina Abuja ba? Ki ce yanzu in muka ƙara haƙuri nan gaba kaɗan a jihar mu ta Katsina za mu dinga ninkaya a cikin tsaftataccen ruwa. Sannan kuma wannan gwamnatin da kuke gani mai albarka ta Dr. Dukka Umar Radda ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, sai da ta je ƙasashe daban-daban guda 5 don a samu injina ingantattu masu kyau don a yi ɗakunan da za su rika ba da ruwa daga Ajiwa Dam da kuma Zobe Dam na Dutsen ma. Ga ruwa ya sauko, ga tituna, ga makarantu, ga asibitoci ana babu magani. Ai mu gaba. Talaka ya more a wannan shekara. Kai Allah sa ya tafi haccan. Ranki daɗe godiya muke. Albishirinku. Goro. To a halin ma da ake ciki yanzu haka Zobe Dam ana nan aiki yayi nisa wanda in aka gama wannan aikin sama da mutum miliyan 4 za su samu ruwa a jihar Katsina. Saboda mahimmancin da mai girma gwamna Malam Dukka Umar Radda ya ba ruwan sha, har tasha yayi ta wutar lantarki musamman saboda ta rika ba injinan da ke ba da ruwa wuta awa 24 ba tare da ya yanke ba, ta yadda ruwa zai ishi gidajen kowa ba tare da ya yanke. Gwamnan mu mai adalci da mun samu zakakurin gwamna. Billahi lazi mu sakata mu wala. Ya ware zunzurutun biliyoyin kuɗi don tabbatar da an magance matsalar ruwa a wannan jihar har abada ma ba za a ma ƙara ba tunanin rashin ruwa ba in Allah ya yi. Allah mun gode Allah da ya kawo ki. In dai aiki ne a faɗa a cika a yi Sai Malam Dukka Radda.